zama lafiya ba. Syria tana ciki, Iraki tana ciki, Iran tana ciki. Kuma tun shekarun 1980 abubuwa suka nuna da bincikensu na bayanan sirrinsu na CIA da irin shawarorin da operatives ɗinsu a duniya suke ba su shawarwari ga hanyoyin da za a bi a daƙilewa. Duk shekarar duniya suna da hukumomi daban-daban a ofisoshinsu na jakadanci daban-daban a duniya, kamar yadda Roger Hilsman yake faɗa a littafinsa ta Bobe shi. Ga tsarin yadda suke bi, ga tsarin yadda suke auna halayyar shugabanni, ga tsarin yadda suke tantance wace ƙasa ce. Yanzu ba shekara ba ce ta ƙare, wace shekara muke a yanzu? 2022. Al'adar ita wannan hukuma da irin mandate ɗinta na tsarin ikon aikinta kamar yadda Hilsman yake faɗa a littafinsa. Duk shekarar duniya to sai sun ba da report ɗinsu a Washington. Nahiya kaza barazana ce ga Amerika, ƙasa kaza barazana ce ga Amerika, shugaban ƙasa kaza barazana ce ga Amerika, tsarin tattalin arzikin ƙasa iri kaza barazana ce a Amerika, tsarin tattalin arzikin ƙasa iri kaza alfanu ne daga Amerika da ƙasashen yammacin duniya. Duk wani kai hatta GDP ɗin ƙasa, abinda ƙasa take samarwa da abinda al'ummar ƙasa suke samarwa da matsalolin da ƙasa take fuskanta da a tafin hannun su yake. Kuma in suka ba da irin wannan reports akwai shawarwari da recommendations. Iya kwacin abin da ya faru da Saddam Hussein a Iraki kenan. Bayan duk an gama amfani da shi, an gurgunta ƙasar Iran ta su Ayatollah Khomeini. Ire-iren irin wannan report ɗin da CIA ke, duk Washington Post ta buga wannan labarin. Duk declassified information ne, bajewa akai, kowa ya gani a fili, an muka karanta a jaridu. To amma kamar irin su Trump ma da yake shan alwashin cewar shi ta bangaren kasarsa Amurka za su canza yadda taswirar tafiyar da al'amura musamman na diplomasiya tsakanin kasarsa da sauran kasashe zai kasance. Kamar ya sa mutane a duhu saboda an san cewar Amurka ba ta taɓa canzawa. To amma ta yaya shi zai sa buri na cimma wannan muradi na? Wato abin da yake kallo shi a yadda na tsaya na kalli tsare-tsaren Trump da kuma manufofi. Na farko dai ni na sani ina da yake ne American foreign policy ba zai canja ba inda yadda yake alaka da irin manufofin da suke da nasaba da cimma burinsa. Kamar yadda na ce, yana da wuya duniya kada ta yi tsammani Trump ɗin nan zai sauka daga layin predecessors ɗinsa waɗanda ya gada. Yadda ya ga sun yi tsari ne, agenda ce, manufa ce, kai ba za ka iya canja ta ba. Kuma duk wani abu da zai zo tun da su a duk abin da za su yi suna biyayya ga muradai na zauren wakilai na jama'a da suke wakiltar mutanen Amerika ga baki ɗayansu a jihohin nan guda sun kwata. Tun da su idan kika duba suna bin abubuwan daki-daki, suna kuma girmama opinions ɗin al'ummarsu, ra'ayin al'ummarsu, sannan kuma ra'ayoyin wakilansu da suka zo majalisa sun zo ne domin su tabbatar da muradan al'ummarsu. Ba wanda yake zuwa Congress na US ya ce ya zo don ya zama Dolonia, kar mu ce Milonia. DJ bari mu yi amfani da dabara irin ta coin ɗan abu. Wanda yake zo ya ce a'a ni na zo US Congress a Capitol Hill don in zama Milonia ko Dolonia ne a Amurka, wanda nake ganin ba kuɗi yake kai su majalisa ba, suna yake kai su da barin good legacy. Kowa ya sani ba su taba zuwa zauren majalisa don su yi kuɗi ba. Shekaru nawa suke daɗewa a Senate, an samu wanda suka gama rayuwarsu a senators ba su bar ko kwandala ba irin tasu. Don haka su duk abin da za su yi suna yi ne a doron reflection na iso daidai da bukatun al'ummarsu, ba bukatun kashin kansu ba. Shi yasa in ake duk inda ake misali wai irin tasu muke, kawai sai nake kallon mai karamin tunani ne ake yaudara. Ta ina kake irin tasu? Ai hannun kamar mutumin ne, wannan ya zare wannan ya tafi mai mujiya, ta ina za su haɗe? Yana da wahalar gaske. Saboda haka abinda Trump din, amsar ki anan shine, abinda Trump din zai kalli abin da yake da alaka da stick and carrot a diplomacy. Zai amfani da nan idan aka ciza to nan gurin sai a hura. Ba zai dauki abin a doron total aggression ba, ya ce shikenan America idan tana rigima da guri kaza bari mu yi amfani da karfi, can ma in muka ji wata kofa ta bulle mana bari mu yi amfani da karfi,
can ma an wata kofa ta bulle mana bari mu amfani da karfi at the expense of the economy against duk abin da aka yi tattalin arzikin kasar ne zai raunana kuma duk inda suka bari tattalin arziki to America da Biden yau Biden America da waɗanda suke kirga riba da asara a sakamakon duk wanda ya zama shugaba a Amurka da waɗanda su ne manya-manyan mafiyas ɗin siyasar Amerika suke bari suke tabbatar da shi ne shugabancin Amerika su ne suke kirga riba da asararsu yau an wayi gari sun duba a ma'aunin sikelin cewa tsari irin na Biden ya musu rauni tattalin arzikin Amurka ya shiga wani yanayi sun fada cikin recession an yi amfani da kuɗin masu biyan haraji an yi abin da za a yi kuma suka kalli cewa burin da shi Biden ya sa a zuciyarsu bai cimma burinsu ba illa asarar da ya jawo musu ai maganar economy ita ce ta kare jam'iyyar Democrat kamar yadda maganar economy ita ce ta sa su Keir Starmer suka ci zaɓe a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar Labour Party. Idan tafiya ta yi tafiya a cikin wannan sabuwar shekarar akwai wani haske da yake nuni da cewar kasashen da suke fama da yaƙe-yaƙe da yunwa da fatara sakamakon yaƙe-yaƙe da ake fama da shi a yanzu za su samu afuwa za a janye kowane bangare ya bai da wukarsu cikin kube misali kasashe kamar Palestine, Yemen, Sudan da sauransu. Kwarai da gaske idan Trump bai gaji abin da shi Biden din ya gadawa Amurka ba ya dauki abin 100% ya dauke shi kamar wata manhaja da zai aiwatar da ita inda ya dauki stick and carrot approach wannan tsarin na a ciza abu sa American foreign policy ya shigo da shi a matsayin ita ce manufarsa to za a samu sauki wai kai tsammanin irin wannan matsalar ta kau gabaki ɗaya abu ne mai wahala amma ai tsammanin samun sassauci a tafiya abu ne wanda ake sa ran idan wannan shekarar da zamu shiga a ciki tafiyar ta tafi akan wannan gwadaban to za ta bambanta da shekarar da ta gabata musamman yau America maganar da ake kallo a matsayin tana mulkin duniya duk wasu manufofinta yanzu ba NATO bace take goyon bayan America ake abin da ake a Ukraine idan Trump ya tsaye da ba da dukkan wani taimako da America za ta jagoranta to su ma yan kungiyar kawancan tsaro ta NATO din su ma sai sun takawa kansu burki dama da yawansu su ma ba daɗin tafiya suke ji ba saboda abin yayi illa ga economist ɗinsu jira suke mai jagoranta sahun ya ce ya idar shi ma na mamun na baya dole zai idar ɗan dama kila ka gaji gwiwa ka tsaye ba so kake ai dogo tafiya ba to su ma kawayen America da suke cikin kungiyar NATO ba za su yi gaban kansu saboda duk abin da America ta shimfiɗa a matsayin blueprint ɗinta shi ake bi ai kamar mulkin United Nations sai da ake magana idan kika duba majalisar ɗinkin duniya yau da duk wannan ƙasashen 100 da wani abu kasashe guda uku su ne suke jan sa da Faransa da Burtaniya da Amurka sai abin da suka riga suka faɗa ita kuma America tana yin rawar gaban kanta ne saboda tana ganin 75% kashi 75 na irin gudunmawar da ake ba majalisar ɗinkin duniya daga baitul malin Amurka ke fitowa to don haka tafiyar da za ta faru a shekarar ta 2025 za ta samu bambanci da tafiyar da aka yi na fadawa cikin wani mummunan yanayi na yaƙe-yaƙe da ake barkatai wanda kuma America ce ta instigate tururu tutar to dole ne idan jam'iyyar Republican a ƙarƙashin jagorancin Trump da ta koyi darasi a abin da ya faru ga wanda ya gabace shi ya ga cewa ba haka ya kamata a fasalta duniyar ba da tafiyar tabbatar da bukatun Amurka da kuma sanin cewa ba zai jingina da bukatun Amurka ba abin da zai saraya a cikin tafiya to amma dai tsarin zai canja kuma tsarin in ya canza zai zama sauki ga irin bala'i ruru ta wutar rashin zaman lafiyar da aka samu a shekarun da suka gabata karkashin jagorancin Joe Biden. To Allah kyauta. Mita 93.1 masu sauraro za mu tsayata a nan mu kuma buɗe layukanmu na waya 0206446095 da kuma 0206446096 sai 0206446095 da kuma 0206446098 na ƙarshen su 0206446059 kai tsaye bari mu tafi ga masu sauraro. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah wa bashi Hajiya Khadija barkan ku da rana. Barka dai. Muna gaisuwa. Na'am, sagir saga ya rage kai da kan lai. Kana lafiya.
Alhamdulillah, ni tambaya ta da shi ba shi ne. Kamar Rasha ita idan suka rasa wato don wannan shugaban kasar su na yanzu Putin. Yawwa Putin. Shin za su samu kwatankwacinsa a tsayayyen shugaban kasa kuwa? Wannan dai shine tambaya ta kai Sagir Saga Yarge muna tare da to shi Sagir a ita gwamnati kowace tana da wa'adi irin nata, kuma su a yadda suke kallon kansu ƙasar suke kallo da kuma irin manufofi da tsarin shugabannin da za su tallafa buƙatar ƙasa, wanda duk zai zo ya shugabance su, wanda suka kalla yana da ƙwanji ne wanda zai iya fitowa ya nuna zai iya kai su ga gaci. Tudun dafawa da tudun mun tsira shine abin da suke kallo a cikin tafiyarsu. In ma ya kauce ai Rasha kafin ma ta wargaje ta shugabanni da yawa waɗanda suka gabata tun kafin shi ɗin Putin ya zo. Abubuwa ne da za su iya kawo sauye-sauye, amma ba za su taɓa yin ragon azancin zaɓar wanda ba zai kai su ga gaci ba, sai sun tsaya sun yi tunani, tunda ba kuɗi suke kallo ba, ba tasirin shi ɗan siyasa su suke kallo ba, ba wa zai ba mu taliya ba ne da a tamfar da zan jefa mata ta da ɗaura, ba haka suke ba. Ina ga ya kamata ya fito? ya shigo. Kwararri da dai ba bakon zafi ba ne ba. Kakan ce ba bakon zafi ba. Shi ma tabbatar min da haka. To amma in yazo sai i tsaye kamar san kira. To ai san kira kamar ai shi in yayi tsaye din ai wani abu ne na ƙara mana karsashi. To. Ai moral booster ne, ai inda na fahimce shi ban faɗa abun ba daidai ba. To ma sauraro nan za mu sallama. Sai kuma gobe Alhamis. Akwai Alhaji Garba Yunusa, wani tsohon ma'aikacin kamfanin Triumph wanda financial controller ne, yana bibiyar mu a wannan shiri, kuma kodayaushe in mun gama yakan kira ya ce welda. Kin san ai ko gangi sai da mai kada shi mai rawa yake iya taka. Muna godiya, kuma madadin shi muna ƙara masa murna akan yarmu da aka aure a makon da ya gabata, da godiya ga duk mutanen da suka yi mana kara suka zo mana, muna godiya kwarai da gaske. Sannan kuma akwai mutane da yanzu ba mu da lokacin ambata sunayensu, sai dai mu haɗa su kafita ne kwata mu gode musu akan irin haɗin kai. Akwai bakonmu yana gefe, ko ya tafi ne? Ina nan. Ina ga Idris Nuhu Gora ko? Daga karamar hukumar Madobi, ya kawo mana ziyara kafa da kafa a nan gidan Arewa Radio. Muna godiya kwarai da gaske. Allah saka koma gida lafiya, ka gwaida mana duk waɗanda suke saurara shirin mu tattauna a garuruwanku, ka ce musu mun gode, na san sun je mu yanzu lokacin da nake magana. Zan kare da Jamila Addu'a Shana da Amina yan kaba, sannan kuma na ga sakon Aisha Ibrahim Samir Buka mai aiki a asibitin Mela. Da wannan nake cewa sai an je mu a shirin mu na gobe Alhamis idan mai duka ya kai mu ga yayi ko shine ke tare da ku. Bi salam. Ta ma sauraro sai a tara da mu gobe Alhamis insha Allah.